iko Allah sannan ku da zuwa oh yau na ga abin mamaki ya faru ne me ya faru shi magana oh oh to Ina son magana da kai. Na fi gaya miki cewa ina da baki suna jira na aiki. Ko? Ba na abu ne ba dama Farida ce ta zo. Me koyi ba? Amma ka san ai bai wuce matsala tsakaninta da mijinta. Na. Na Farida. Tana ɗaki. Farida! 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 Me kuma mijin nake miki? Har duka na yi. Farida. Na'am baba, kake. Ki saurara ki bude kunnanki. Ki saurari abinda zan faɗa miki. Farida shi aure da kike ji da gani sai da haƙuri da biyayya ake zaman aure. Idan babu haƙuri aure ba zai yi ba. Farida, shin Farida idan kin kashe auren ki kin dawo gida menene ribaki? Haka za ki zo ki zauna a gida ki lalace? Amma idan kina ɗakin ki Farida, asirinki a rufe, mu ma namu a rufe. Yauwa, duka kuma
duka Farida idan baki abin duka ba ai ba zai doke ki ba Farida amma babu sai mai da ni kamar wata jaka ya ringa bugguna kin kibin shi sau da kafa ne shi sanya har ta kai ya daga hannu ya buge ki Farida to duka ni kaina idan kika dawo kika tare mana anan gidan ni ma wata ran jibgarta ki zan inda yake san bazan juri jaurar maza a kofar gidan da sunan zawarci ba saboda haka ki jajari Farida kin ji na ga miki ki fara yan dabarun da neman na kanki to baba na gode shi kuma mijin naki zan sa a nemo min shi bashi shawara shi ma amma kar ki sake ki biya ta gidan maman ki daga nan kawai kin bi dakin mijin ki da wace ka zo ka san ba za ka zo mun hannu raba na ba gaskiya ne kuma kallahu ga wannan iyaka abin da ya samu kenan insha Allah idan na koma gida dan aiko da kaji guda 10 da zabi guda 5 a aika gida babbar bukata ta akarma kallau na samu ne nasara a wannan shari'a domin mutanen sun daura mun zani da tsanani to babu matsala
Allah ya gafarta mallam. Eh to ki to tunau na Allah shi gaba ta mallam kana iya tafiya shikenan ba ku za a duba maganar ka to nagode mallam nagode Allah shi saka dalili nagode mallam maga ta kada Allah ya taimake ka sai dai kuma ka manta da gori amma ba ni shi ba to ko kuma amma nayi al'ajabin manta gori kai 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 ba tunda Allah ya gafa kamalan ka manta da gori to ka samu dauke ka samu dauke to ni a fito lafiya nan ai tunda kaga alkali ala gafa ta mallam ya manta da goro ko zai kwashi daushi ina jin ka ai alkali nake zargi da shirya mun makarkashiya a shari'ata da matata saboda ina so ai mun addu'ar da za a dauki hankalinsa da kanta kuma ya zama to in yi nasara a kansa ba tare da yayi nasara a kaina ba to ba komai amma ka san cewa wannan mutum hadabibi ne na gaske to amma duk da kan Allah ya da zami ban aiki a kansa kuma in Allah ya da bukata za ta biya shikenan kuma ina bukatar ta kanta mai dakin nawa a jiyo da hankalinta ta dawo kaina ta daina ganin kowa sai ni an yi an gama sai yanzu ake tafi ke da wace ce kuma wannan ni da mahaifiya ta ce iya na kawo ta domin ta ma godiya a kan abin da aka sa gaba oh sannu iya a lafiya madalla ai ta dan hannun aka yi masa abu zo ya gode shi yasa na zo ta dan yi godiya dai an gode Allah ya rufe asiri Allah ya ƙara girma alkali nura da duniya shari'a yau ta nasarta kowa da takara da ta yi aji ke in ban da abinki ai ba sai kun zo da iya ba ke din da yake shi muhimmiya kin gane ko da mijin nan dai kai kika zaune da shi kai kika san irin halaye na mazugunawa da yake miki ko ba ka ne ko ba ta zo da iyan ba ma ya isa to godiya dai muka zo ƙara ne duk dan halan aka yi masa abu shi isa ne mun yi maka godiya kuma mun gode Allah ya ƙara girma to yanzu ga ka ake ci eh kamar da yanda ne maka bayani a gaskiya ni na gaji da zama da mai gidan nan nawa so nake ni a raba auren nan nawa da shi kwata kwata kowa ya kama gaban sa ni dai na gaji da zama da shi gaskiya alƙa halin kawai eh mun wannan taimako ranka yi dadi a taimaka ranka yi dadi kamar inda ta fada to ai ya babu matsala abinda nake so da kuma ke hawa mamma har wa yau dai ke kike zo ni da mijin nan ke kika san irin matsaloli na mazgunawa da yake miki haka ne to kici ya kamata ki zauna ki mun bayani sanka ni kuma sai in san ta inda zan kabo shi a kotu yadda zamu da ke rangai ki dawo gobe
yiwuwar haka. Sai ke mun bayani, ni kuma zan zauna in yi nazari a kansu dalilin cikin dare. Sai ni kuma in gaya maki abin da za a yi a kotu, in san ta inda zan yanke masa hukunci. Sai da za a yi kenan. Za a taimaka. Iya, ai, inda muka gawa wannan aina, ai, an gama kuma. Ai, yare kirki ce. Yawwa. Kaya. To, mun baka lafiya. To. Yawwa, iya, a sauka lafiya. To. Aha. Banda abinci an ce ki zo ki kada kin je kin tattago ga ta miki kunu wannan ya bacal ne alƙali nura da duniya shari'a yau ta nasarta kowa da takara da ta yi aji an yi shari'a mai yawa an san a yi tara mai yawa shi an ka rubuta ko ina assalamu alaikum wa alaikum assalam Hannunku da zuwa. Ina kuka shiga haka? Wallahi. Nayi. Lafiya lau. Mun yi MBA biye ne. Sun yi bacci sun ci abinci shine suka yi bacci yanzu ma nake musu dan fifita saboda sauro ne yake dan damun su. Lafiya lau. Yawwa. Ba laifi ka. Akwai sanyi kaɗan. Ai ya kamata mu sun kuya. Ni fa gaskiya ba na son zuwan ki wurin alƙalin nan ke kadai. Me yasa iya? Saboda komai yana iya faruwa. Abinda ba a so ba. Ni ma da fara nayi tunanin haka. Amma da kika ce mu taho tare, sai hankali na ya kwanta. Sai dai amma yanzu ina tsoron wata matsala guda daya. To kamar ta me? Ina ganin idan ban koma gurin shi ba gobe, za a iya samun matsala a zaman mu na kotu. Gaskiya ne akwai son zuciya a cikin shari'ar nan taku me yasa bai buƙaci ya sulhunta ku ba sai in kokarin kashe miki a wuri wannan abu ya zama ala cuta ala magani idan yarsa ce ai ba zai mata haka ba dan ba zai so yarsa ta zama bazawara ba maka ce komai ba har yanzu Ana yanzu baka ce mun kuwa kuma ni na san baka da niyan kyale ne. Mu ce mu shiga gidan ba zama yin magana wani ba, mu ce mu shiga gidan. To ka kawo abin da kake nufi mana. Na ce mu ki wuce mu shiga. Ke, tsoka. Warware. Ke, wuce mu shiga gidan ci. Gaskiya ne bazan shiga, baka da niyan kyale ne. Ni gaskiya bazan shiga ba. Ba shi. Lafiya ka ku yi irin wannan sai sai ku je. Lafiya, galau. A'a ba lafiya ba, kashe ne yake so yayi. Kashe ki? Eh. Me dalilin da yake son ya kashe ki? Ke sa? Ku shiga gida mana. Ni gaskiya bazan shiga ba. Me kika min to da zan kashe ki? Wallahi. Ba shiga ba. Wallahi kashe ne yake so yayi. To me dalilin da mijinki zai kashe ki? Wallahi na manta, kaina ne yake tsarawa, ciwon kai nake. Ku ce mu shiga. Sai da sabakin. Ah.
magatakarda daren banza mu zubar a gidan magatakarda da zubar da rike ai zuwan talatu ka dan abin nan hagumar mun na ciwo buri haka ne ga maka kawai yarinya nan ta tashi ta zo ni daga ta matta an nema eh take amma ta mun kance wallahi ina ji ina gani maza ta kadda eh kwadani na ya dusho ina ji ina gani dan na ruba sai fara ya koma ba shiri Allah kwa ai ba komai ala gafa ta mallan karkadamu domin kuwa bukatar ta a gare ka ai ta ku bukatar da kake da ita a gare ta za ta dawo domin bugu da kare na samu labari cewar ita mace ce mai renuwa ga kuma shejan kwadai Allah ku haka muka samu labari eh to ba kuma ade gurin ruwa da fi da to wata ran za a dawo da ga mu eh za a dawo kuma ga kamata ba san da me kai ma ka dan samu abin da zaka sayi yara shi garibo wala da mala gafa ta mala haka nake a kin ga yau din nan za a yi ta kare kin ga shin za ki ga ya mun inda kika ci kika kwana ko ku sai yi gumazu dake cikin daren nan dan an fara kaje ka kyale wannan magana na lura na aikata babban kuskure karfa mun asiri ka kyale ni in Allah ya tafi zan saki aikata abu makamancin haka ba to ko kin jawo kanki tijara saboda kaf karkaren nan da makutan kauyukan nan da makutan sai sun ji abin da kika aikata matukar idan baki ga yaro ina kika ci ba haba Sadu a shi da ka iya tozar ta matarka ta sunna an ga ba mai kurki ba balantana in ji shakkar tozar ta zuriya ta amma idan kika ga yaro gaskiya to ba mu hankin da zai san abin da ya faru a gidan sa a na kwana sa'awa ce ga wata kina nufin matar Hagu eh haka ne bari in kira Hafu saboda in ji dalili me haka ai wannan tonan sai lili ne ana za to na wuta a makera ki kika so dan Allah kai hakuri ka bar tonan nan ka bi dangi na duk kamun tonan yanzu har da abokan arziki idan suka ji ana san halin da muke ciki muke ciki ko kuwa kike ciki nake ciki to idan kina so asirin ki ci gaba da rufuwa to ki ga mun gaskiyan al'amarin ki ba idan kuwa ba haka ba to za a wayi gari da bankaɗe-bankaɗen asiri sai an faɗa maka gaskiya amma dan Allah kamar alƙawari ba saka tona mun asiri na ba idan har kin ga mun gaskiyan magana to tabbas zaki same ni milin da basiri a ƙauyen Sabo na kwana a ina ji ka kwana sannan kuma me kai ki na fara ne na tsau abin da yake faruwa shine lokacin da na rabu da tsohon mijina akwai hakki na a wajen shi wanda nake bin sa bashi shi kuma bai sami ya biyan ba shine kotu ta yanke mishi lokacin da zai biyan kuma yanzu shine lokacin yayi ni kuma da na tafi ashe kotu bata samu ta zauna ba sai washe gari shi yasa na kwana saboda na karbi hakki na ka gurin wa cika kona a gidan alkalin kotu ku gurin inanan sa gurin inanan amma ke da kika je da shari'a gaban sa ke da wani akan me yasa zai baki gurin kwana haka siddan a matsayina na ba kuwa mana watakila ya fahimci cewa na sha wahala a hannun tsohon mijina kaga zai tosa mai ba da mukunci tunda ba wanda na sani a garin amma ya san cewa kin yi wani aure ya sani ke ce kika biya masa? To amma me yasa kika boye mu? Kai haƙuri,
na lura kai mutum ne mai tsananin kishi. Ba ka san jin labarin auren da nayi a baya. Shi yasa na boye maka. Amma dan Allah dan Allah kai hakuri da kai. Ba zan sake aikata makamancin hakan ba. Naji. Komai ya wuce. Na yafe miki matata. I know so I share with somebody. To amma wane ne ya baki kuɗi da kuma waya? Wannan ai haƙƙi na ne da na karɓo a gurin mijina, shine sai na saya da shi. Sai ta leƙa mai saka. Bayan kin kwana a can din har birni kenan kika ci daga nan. Birni kuma ni wai ga maka na je birni. A garin Sabo a wani kanti ne ake sayar da irin wannan wayar? Ko mu wannan garin da muke kusa da babban hanya ta zuwa birni babu inda ake sayar da irin wannan wayar? A ina kika samu wayar? Ni fa gaskiya ban gane abin da kake nufi ba. Duk da gaskiya da na faɗa maka amma har yanzu kana zargi na, ni gaskiya ban gane ba, ni ya ishe ni. Za ki gane a hankali. Yanzu ki kwanta ki bacci, ki huta kwakwalwarki ta warware kafin Allah ya kai mu gobe da safa a daura daga inda aka tsaya. Wallahi sai na ga kwakwalwar da ka. Ana zato na wuta a makera.